manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine kawai alƙiblar ba yawa ba bambancin ɗarika ba bambancin wani ne shugaban gidana annabi Muhammadu kawai mu tafi a cikinsa mu soyi junan mu soyayya ta annabi wanda Allah ya masa baiwa a cikin gaban manzo Allah to mu bayin sa ni wallahi azim mu ɗan uwansa ne mu masu biyayyar inda ya ɗaɗɗaba ne mu aji ba ma duban yawan shekarunka ko tarin iliminka tafiyar ka a cikin manzon Allah sha'irin da dan uwansa za sha'iri zai zo yana yaban annabi bai ji annabi a zuciyarsa ba akwai alamar tambaya ba masoyin annabi ba sai sha'iri ya zama idan wani sha'iri yana yaban annabi ya ji annabi a jikinsa yawancin ɗan uwan sha'irai akan same su da abokanai waɗanda bai kamata ba abokanan ka iya jan su zuwa guraren da bai kamata ba manufa daya da ni da ku gaba daya manufa daya